wai tukuna ba an tambaye ki Aisha sunan Aisha ne makuwa ne Aisha ne ko Aisha ne ko wani suna wani su Aisha ne ko Aisha da kuma Yesu duka da ho ko ma dai meye ne ma meye ne ho ni ban sani ba amma ni tambayar da ina son tambaye ki ba shi kwangilan nan nawa ne an baki kwangilan nawa ne ki zo ki wurga zamu a arewa ke an baki kwangilan nawa ne Aisha nan in tambaye ki in ban da hauka ba wani kasa ne a duk duniya gaba daya wanda zanga-zanga da bore yasa suka ci gaba bari mu fara miki tambaya tukuna Libya irin ku ne ba ka dauka haka ba su kwangila su je su karbi kasan a hannun Muammar Gaddafi suka mishi kisan gilla kisan munafinci irin naku wanda kuna so kuma Buhari sai da aka murguza shi gaba daya tukuna ba haka ba da mutane matasa a Libya idan mutum ya gama makaranta ma za a mishi aure kyauta za a sa shi a makaranta kyauta za a ba shi motan hawa kyauta ire-iren ku suka sa su suka yi bore a kwace mulki a hannun shi aka kwace yanzu Libya ko naira 50 ba za ka saye shi ba mutanen mu ma na bayi da su a gurin ko bakin sani ba ire-iren ku masu dogon baki haka irin su ne suna yi daya kenan mu je Syria mu gani idan ka tafi Syria yanzu bore abin da ya kawo mana kenan shine mu kina son mu tashi dan kwallin da muna yi da shi muna fama mu dan fita ana sai da madidi ana sai da shinkafa a can muna sai da shamfin shinkafa man ka ta ko mun fada muna sa mu ci mu ruba makan mu asiri mu sha zobo mu koshi shine take cewa na wai sam wai mu fita mu yi bore mu koko na dan iya abin da muna da shi kun sa mutane suna zuwa har da diga ne ma na fasa kwalta ki kina farin ciki kin dauki hijabi ka an gaske kin sa kina to sai ta kare a kanki mu riga mun san agenda da kudin da riga an baki ki je ki tarwatsa mu to ba mu tarwatsuwa ba bari ga miki kenan ke wane ne ma tukuna da zaki zo ki ce zaki zuga mu ke din banza mun riga mun san sirrin ki da mijinki da irin sata da kunyi da kudin da kun samu kuna so ku rusa mu to wallahi ba mu rusuwa ba ka ganta dai baki haka ka ku kuturu shin da ke tsaya kina ta baki kina so mu rusa kanmu to ya kare a kasan ku can kasan mijinki kasar banda ana ta rurusawa ana rusa banki ana satan su mashin ma duka gaba daya ba mu ji ba kuma ba za mu ji ba da mu ji ba ke din banza ba mu ji ba ish